Daga ƙarshe dai gaskiya ta bayyana auren jarumi a Gwanja da kuma jaruma Mami Gombe. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Labarai da mudumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu na kuma albarka mai suna Hausawa Kano TV. Ya leko wani zafin batu ne na wato tsakanin jaruma Mami Gombe da kuma jarumi a Gwanja. Yayin da matar cikakken bidiyon a cikin wannan channel namu mai albarka. To amma kafin cikakken bidiyon dan Allah idan wannan shine zuwan ka na farko ka samu hannunka mai albarka ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zamu dora. Ga cikakken bidiyon yana zuwa, mun gode. Da ƙarshe dai an gano alakar da take tsakanin wato jaruman nan guda biyu na masana'antar Kannywood. Yayin da ita wannan waɗannan jarumai guda biyu kowa san cewa sanannu ne a wannan masana'anta ta Kannywood. Yayin da kuma irin hakan tana faruwa za ga dan masana'antar Kannywood ya aure ɗaya daga cikin ƴar masana'antar Kannywood. Kuma waɗannan jarumai guda biyu Ado Gwanja da kuma jaruma Mami Gombe. Ita jaruma Mami Gombe an fi saninta ne a kan hawa waƙoƙi, yayin da shi kuma jarumin an fi saninsa ne ta hanyar waƙa. Yayin da ita jaruma Mami Gombe ba kowa ne santa a cikin irin shirin fim ba, kowa fi saninta a kan hawa waƙa ne. Yayin da shi kuma jarumin mafi yawancin mutane sun fi saninsa a kan rera waka ne ba wai fim ba. Yayin da da cewa yana yin fina-finan to amma an fi sanin shi a waka. To mai sauraro a duka dai waɗannan jarumai guda biyu wannan hotuna da kuka gani suna ta yawo, suna ta trending a social media, ba wani batu bane. Idan za ku tuna wannan jarumi a Gwanja ya taɓa yin aure a baya, yayin da har ma suka haihu da wacce matar tasa. Yayin da daga bisani a bayan sai aka samu matsala ya saki wacce matar tasa. Yayin da wannan hoton yake jawo a social media kan cewa jarumi a Gwanja yana son waccan jaruma Mami Gombe. Yayin da a gaskiyar batu ba haka bane batun. Wannan hotuna da kawai an yi su ne jin daɗi, akasin yadda mutane suka ɗau batun. Yayin da wasu masu karancin fahimta ne suka fahimci abin a haka, yayin da wanda suka fahimta da ba sai riga sun fahimta. To mai sauraro ku ci kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV domin samun zafafan labaran mu kuma da zarar mun dora. Suka danna subscribe kana ka danna alamar kararrawa, dan hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu kuma da zarar mun dora. Ku ci kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Labaran mu da soyayyar Annabi, mun gode.